Tsangayar Afirka na yi muku barka da zuwa kuma tana sanar da ku buɗe ƙofar yin rajista ga masu sha'awa. Daga cikin muhimman gajiyoyin da za a ci a wannan tsangayar karatu a tsangayar kyauta ne kuma ta ba da dama maza da mata. Akwai yiwuwar yin karatu daga nesa ta wayar tafi da gidanka ko kwamfutar tafi da gidanka. Ga ingantattun littattafan karatu masu sauƙi waɗanda jigajigan masana ke koyarwa. Sai gwajin auna fahimta ga dukkan maddoji ga takaddun girmamawa da kuma bikin yayi ɗaliban da suka yi nasara. Maddojin da ake koyarwa sun hada da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aqida da fiqhu, tarbiyya a musulunci, tafsiri da hadisi. Tsawon lokacin karatun shekara guda ce wadda aka raba ta zuwa zango biyu. Za a ba da kayan karatu ga ɗalibai ta hanyar littattafai na PDF, laccocin faifan bidiyo da laccocin sauti. Za ku iya rajista a Tsangayar Afirka ta hanyar tuntuɓar wannan lambar ta WhatsApp, alamar tarawa 234-907-1680-87 ko a shafinmu ta wannan adireshi www.africaacademy.com/ha. Za ku sami adireshin yin rajista a bayo ɗinmu na Facebook, TikTok, YouTube da kuma a comment na farko a Facebook a adireshin mu kamar haka: Africa Academy Hausa. Ka yada wannan alherin don samun lada.